To alhamdulillahi, yau rana ce mai mahimmanci a gurinmu ma'aikatar ƙasa da tsara birane ta jihar Kano, domin a yau ana ƙoƙarin gurfanar da kusan babban mai harƙalla filaye a jihar Kano mai suna Ibrahim Isa Makwarari. Wannan bawan Allah an ɗauki watanni muna neman sa da mu da jami'an tsaro domin mu gurfanar da shi a bisa ƙoƙari ko yunkurin sayar da kadarorin gwamnati da na al'umma ba bisa ƙa'ida ba. Kusan zan iya cewa a takaice satar dukiyar gwamnati da satar dukiyar al'umma ya sayarwa da mutane, kusan 419 kenan a takaice. To yau mun samu nasarar kama shi da kuma gurfanar da shi a wannan kotu ta Noman's Land. Kamar lokacin da aka zo an ta takaddama tsakanin bangaren masu gabatarwa, misali inda suke cewar kamar akwai wata shari'a makamancin haka a wancan, watakila kuna da masaniya ne misali akan wannan? Ba shakka shi wannan bawan Allah shekara da shekaru ya daɗe yana sa kanshi a munanan ɗabi'u. A ma'aikatar ƙasa ba wannan ne karo na farko da muka yi mu'amala da shi ba. Ya daɗe yana zaluntar mutane. Wannan kes ɗin da muke yi a kan shi ya sayarwa da mutane aƙalla guda 4 wannan fili da ake magana. In ya sayarwa da mutum, idan aka sako shi gaba suka fuskanci akwai matsala, sai ya ƙara sayarwa da wani, ya karɓi kuɗin wanda ya sayarwa ya biya wancan wanda ya sayarwa. Saboda haka ba abin mamaki ba ne a ce akwai ƙararraki daban-daban a kan shi. Ba mamaki banda a kan shi akwai ƙararraki da mutane ko al'ummar gari suka shigar a kan shi. A wannan kes ɗin kamar yadda ka faɗa, akwai kes a kotun nan. Ya gudu ya yi ikirarin cewa ba shi da lafiya. Akwai kes a Federal High Court. Akwai kes ina tsammani a High Court Ungogo da ya danganci wannan al'amari. Saboda haka ba al'amari ba ne na ban mamaki. Duk wani mai sa kanshi a irin waɗannan sarƙaƙiya ba abin mamaki ba ne a ce yana da kyasa-kyasai daban-daban. Ga shi tun da an zo kotu, me kuke fata a gun kotu? To alhamdulillahi, dama wannan gaba ce da dole sai an kawo ta. Gwamnati duk gudun ruwanka baka isa ka gudu ba idan ka yi afka laifuffuka irin wannan. Duk girmanka, duk girman rawaninka, kamar yadda muka sani shi wannan mutumi kusan babban malami ne a wannan jihar tamu ta Kano. To duk malintarka, duk girmanka, ko da kana cikinmu ne a gwamnatance rukunin masu mukami ko zaɓaɓɓu, da duk wani wanda yake ji yana da ruwa da tsaki da ma wanda ba shi da ruwa da tsaki, idan ka tafka laifi, in Allah yadda doka za ta yi halinta, saboda babu wanda ya fi ƙarfi. Muna tsaye akan gaɓoɓinmu na ganin cewa duk wanda ya afka munanan laifuffuka irin wannan da suka danganci harkar ƙasa, in Allah yadda sai mun kamo shi, mun tabbatar doka ta yi halinta, in Allah yadda. Bakwa ganin za a ce siyasa, saboda an taɓa samu a shekarun baya bayan malinta har takarar gwamna ya taɓa yi a jihar Kano. Bakwa ganin za a kalli kamar akwai wani bita da kullu na siyasa a cikin abin da kuke yi. Masha Allah. To siyasa ina dangantakarta da laifi irin wannan. Shikenan dan ka yi takarar gwamna a ce ka yi sata ba za a kama ka ba? Ina ganin wannan magana ce ta kusan teburin mai shayi, saboda ba ta da alaƙa da laifin da wannan bawan Allah ya aikata. Ana dai kotu, kuma shari'a ita za ta tabbatar da wa'annan laifuffuka.